samun ƙarfin gwiwa ga MD Karota Honorable babban sa. Karota dan zakara babba, al'umma ta Kanawa dole mu gaishe ka. Jan zakara kwana aiki babbar harka, tunda zuwan ka Kano ka tsaftace Karota. Ga kayan aiki ofis ya inganta, ko ta ina face ofis din Karota. Ga sabbin motocin aikin Karota, ku duba Kano hanyoyi dusun daidaita. Ga dakaru ka horar 'yan Karota, mai tafiya ƙasa keke babur ko mota. Jan zakara ya ce san karbi ballota, MD Karota jan zakara babba. Mune Karota, mune Karota, kan aikinmu muna samun ƙarfin gwiwa ga MD Karota Honorable babba. Al'umma ta Kano mun gode Karota, yanda kuke aiki hanya ta daidaita. Ko an cinkusa ai da zuwan kukan saita, rana zafi ko a ruwan sama kun kafta. Ku duba Kano hanyoyi dusun daidaita, ko jakushi in ka zo zaka ga an saita. Ba ganganci babu zalama sai tsafta, ku duba ga Dallado hanya ta daidaita. Ka ce ba musanta zaka wuce ba to zarta, yanzu bakin bata ko da gudu ai keta. Kantun kwari kofar wambai an saita, an NPC hotoro ta daidaita. Duka Kano hanya ta samu haƙƙinta, ana bin doka sosai domin Karota. MD Karota ne gadan hanya. Mune Karota, mune Karota, kan aikinmu muna samun ƙarfin gwiwa ga MD Karota Honorable babban sa. Mune Karota, mune Karota, kan aikinmu muna samun ƙarfin gwiwa ga MD Karota Honorable babba. Muna kira jama'a ku gudu dan Allah, kyautata tuki kada ku yadda shiga matsala. Kar ku yi obalat ku kiyaye dan Allah, kar ka yi fakin dan tara hanya dan Allah. Ku mallaki duka takardun tuki dan Allah, waye yake bin doka ba shan wahala. Kada ka tozarta ka bi doka dan Allah. MD Karota dan zakara babba, yana kiran mu da babbar murya Karota. Aikin Karota kara hakin hanya. Mune Karota, mune Karota, kan aikinmu muna samun ƙarfin gwiwa ga MD Karota Honorable babba. Al'umma ta Kano mun gode Karota, yanda kuke aiki hanya ta daidaita. Ko an cinkusa ai da zuwan kukan saita, rana zafi ko a ruwan sama kun kafta. Ku duba Kano hanyoyi dusun daidaita, ko jakushi in ka zo zaka ga an saita. Ba ganganci babu zalama sai tsafta, ana bin doka sosai domin Karota. Lallai Karota ne gadan hanya.